Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yau insha Allahu Abdulrashid astronomer ya ƙara fito muku a wani kashi na uku wanda za mu yi magana akan duniya da wata da rana, yadda Allah Ubangiji ya tsara duniya take zagaya rana, ita ma wata yake zagaya ta. A cikin ni'imomi da Allah Ubangiji ya yi mana shine da ya tsara dukkan al'amuransa suke tafiya yadda ya ga dama, saboda shine mai iko da kuma yadda ya so. Rana ita kanta tana zagayawa ne a bigiran da Allah Ubangiji ya tsara mata, haka ita ma duniya takan zagaya rana a yadda Allah ya tsara mata. Shi ma wata yakan zagaya duniya a yadda Allah Ubangiji ya tsara masa. Misali, mu ɗauka wannan abubuwa guda uku da Allah Ubangiji ya yi domin ɗan adam. Rana tana ɗaya daga cikin jinsin stars wanda a ilimin kimiyya muke ce musu star. Duk wani abu mai haske da kansa kamar rana, irin su proxima, su nujum, duk wa'annan su ake kira stars. Sannan kuma sai kauka wanda duniyar mu tana ciki, su ne kamar duniyoyi masu ninkaya wanda Allah Ubangiji yake faɗa. Sai kamar shine wata. So idan kuka duba a nan za ku ga ita duniyar mu tana zagaya rana ne, tana zagaya rana, wata yana zagaya duniyar mu. Ita sannan ita ma rana tana kewayawa, tana zagayawa a bigiran da Allah ya umarce ta. Idan kuka duba a nan, aiki ne yake faruwa kusan guda uku. Rana tana motsi, duniyar mu tana motsi, watan yana motsi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan kaɗan daga cikin yanda Allah Ubangiji ya tsara mana mu zamto muna ganin abu yanda ya kamata. Rana ita ce take haska duniyar mu, sannan duniyar mu ta zagaya ta duk inda ta zagaya rana, wannan gurin suke da rana. Shi kuma wata in ya samu haske daga rana sai ya zamto yana haska duniyar mu da daddare. Naku a koda yaushe Abdulrashid Zubairu Birnin Kudu, wanda aka fi sani da yan astronomer.